To fa wata sabuwa yanzu Shek Murtala a Sada Sokoto ya tona asirin shugaban ƙasar Najeriya da kuma wasu gwamnoni a arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba, a jiya ne dai gwamnan Zamfara ya fitar da wata sanarwa inda ta karaɗe kafafen sada zumunta, inda gwamnan Zamfara ya fito ƙuru-ƙuru ya faɗa ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, ya ce duk inda 'yan ta'adda suke shiga suke fita lalle yana kallon su ta wayarsa, to amma shi kanshi bai da ikon da zai sa a kashe waɗannan 'yan ta'adda, sannan kuma bai iya hana a kashe su. Lalle wannan magana da ya faɗa ta ba mutane matuƙar mamaki, ganin cewar kowa ya san a jiha dai gwamna shi ke da ikon ya sa a yi kuma shi ke da ikon ya sa a bari, to amma kuma ga shi wannan karon ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle shi kanshi da za a ba shi dama waɗannan 'yan ta'adda lalle ba za su wuce sati biyu ba zai iya maganinsu, amma kuma an ƙi a ba shi dama. Abin da zai baka mamaki, irin wannan magana da gwamnoni suke yi ta rainin hankali kullum shi ne yake ba mutane haushi a ƙasar nan. Idan har ka san cewar yau kana da mulki kuma kai ma baka da ikon da zaka sa a yi, kuma baka da ikon da zaka sa a bari, kwata-kwata bai kamata ka hau kan wannan mulki ba. Lalle ka koma gida ka zauna kamar yadda talakawa suka koma gida suka zauna da sauran masu kuɗi. Lalle abinda ya fi kamata da kai kenan. Abinda ake nunawa ko da wani lokaci yanzu a ƙasar nan tamu, mutum ɗaya shi kaɗai yake da iko sama da mutum miliyan 100, shi kaɗai zai ce a yi kuma shi kaɗai zai ce a bari. Wannan kwata-kwata ba rayuwa ce ba, kuma ba adalci ne ba. Babu yadda za a ce komai taso sai a ce shugaban ƙasa shi kaɗai ne yake da iko. Idan ku aka ce lalle mulkin nan a haka zai dinga tafiya, to lalle barna kan ba yanzu aka fara yin ta ba, kuma 'yan bindiga lalle yanzu ne za su ƙara ƙaruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Domin ko da wani lokaci yanzu 'yan sanda, sojoji su kansu sukan yi amfani da ƙarfin iko su ɗauki doka da hannunsu, ko gwamnati ta ba su dama ko gwamnati ba ta ba su dama ba, to balantana kuma gwamna shi ne zai fito yana irin wannan kalaman. Yanzu idan gwamna ce lalle sai an ba shi dama zai yaƙi wannan 'yan ta'adda, to su 'yan sanda da sojoji me za su ce kenan? Yanzu ga misali, mutum ne ya tare ka zai kama ka ya kashe ka a matsayinka ma na talaka ba jami'in tsaro ba, sai ka zira mishi ido kenan a matsayinka na wawa, ko a'a a matsayinka na sakare har sai ya kashe ka saboda tunanin cewar ba doka ba ta baka damar cewar lalle ka kama wannan mutum ba. A'a, ina abin ba haka yake ba. Ya kamata a matsayin shi na gwamna lalle ko shugaban ƙasa ya bashi dama ko bai bashi dama ba, lalle shi yayi nazarin abin da ya kamata yayi, ya ɗauki mataki akan wannan 'yan ta'adda. In shugaban ƙasa ya ga hakan bai mishi ba, in ya so ya sauke shi a wannan mulki ya fi, amma babu yadda za a ce kana gwamna guda ɗaya ka fito wai kai kanka kana ƙorafi cewar ba a baka dama ba, sojoji su fito su yi ƙorafi su ce ba a ba su dama ba, 'yan sanda su fito su yi ƙorafi su ce ba a ba su dama ba. Shin waye zai bada wannan dama? Abin da zai baka mamaki, tun tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ake yin irin wannan renin wayon a Najeriya. Kowane gwamna a jiharsa ana ɓarna, amma kuma sai ya ce lalle shugaban ƙasa ne bai ba shi dama ba. Yanzu abin da ake nufi yanzu a ƙasar nan tamu, shugaban ƙasa shi kaɗai ne zai ce a yi, shi kaɗai ne zai ce a bari. Kaga ana nufin shugaban 'yan sanda ba su da amfani, shugaban sojoji ba su da amfani, sojojin ƙasa ba su da amfani, duk shugabanninsu ba su da amfanin komai. Kawai in dai shugaban ƙasa bai ce a yi ba, to lalle babu wani abu da za a yi. To idan dai ta haka ne, duk waɗannan makaman da ake naɗawa lalle bai kamata a ce an naɗa su ba. Ya kamata gaba ɗaya dukkansu a sauke su, a bar iya dalla shugaban ƙasa kawai da shi daga 'yan sanda sai sojoji. Iyaka abin da ya ga dama ya ba su umarni su yi, su kuma gwamnatin jihohi ya zamanto an cire su, tunda har dai ba su da ikon da za su ce lalle a yi, kuma ba su da ikon da za su ce a bari. In dai haka mulkin yake gudana, abin da zai baka haushi, wannan 'yan ta'adda kullum kowa ya san abin da ke faruwa yanzu, musamman yankin Katsina da yankin Zamfara, wa'annan wajaje da yankin Sokoto, 'yan bindigan nan sun fi maɗa musu 100%. Kuna ganin kullum fice ake an yi sulhu da 'yan bindigan nan, amma kuma sulhu bai da amfani, kamar yadda Shek Murtala a Sada yake faɗa a cikin wannan wa'azin nasa. Lalle
ya ce shi kanshi Bello Turji irin maganganun da yake faɗa cewar yana son a yi sulhu, ya ce in gaskiya ne to lalle ya kamata ya aje makamansa. Sannan kuma Sheikh Murtala Asada Sokoto ya ce lalle wani yan bindiga in dai da gaske ne an yi sulhu da su, lalle ya kamata su aje bindigar su sannan kuma su dawo cikin gari su rungumi zaman lafiya ko da wani lokaci. Amma ce wannan yan bindigan sai a ce wai an yi sulhu da su amma kuma akwai bindigogi hannun sai ce to ta za a yi yanzu idan sun aikata laifi a ture dan sanda ya kamo su hukunta sai ce kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wannan magana Sheikh Murtala Asada yake faɗa gaskiya ce ba ƙarya ce ba. Yau idan da ce manya-manyan malaman Najeriya suna da kokari irin na wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada na fitowa su gaya ma shugabannin namu gaskiya, to lallai da irin halin da mukanci kanmu na rayuwa na shan wahalar rayuwar da muke yi kullum da mu sha ba. Abin da zai baka haushi yanzu a kwanakin baya fa lokacin da Tinubu ya je jihar Katsina haka aka rubuta kuru-kuru kowa yana gani allan da ake sa hoton 'yan siyasa cewar lallai Katsina babu korafi, alhali a wannan lokaci a Katsina cikin rani ne wasu wajaje da guri da dama lallai daidai da ruwan da za su sha ba su da shi, amma kuma saboda tsabar rashin kunya wai aka rubuta Katsina ba korafi, wanda a lokacin da dama 'yan jihar Katsina wasu ba su daɗin wannan kalmar da aka rubuta ba domin su sun san suna da korafe ba wai korafi ba. Domin duk mutumin da aka ce yau ka hana shi zaman lafiya, ka hana shi ya tafi wajen kasuwancinsa kai daidai da hanya wannan kana so ka bi amma hankalinka a tashe, haka fa muke rayuwa a arewacin Najeriya. Amma abin da zai baka haushi in lokacin zaben nan yayi duk wani lungu da sako za ga 'yan siyasan nan za su shiga domin kamfe, amma da zarar sun hau mulki sai ka ga sun yi watsi da talakawa. Kuma babban laifin na talakawanmu ne ba wani shugabannin ba ne, domin talakawa yanzu kansu ya haɗu, shi kanshi talaka ɗan uwanka Allah yake ya ga ka shiga wata masifa domin ya ji daɗi. To kaga ko ta yaya za a yi a ce har ma ya baka haɗin kai ko fuskanci shugabannin nan. Yau idan a ce talakawan ƙasar nan namu gaba ɗaya za su haɗa kansu in lokacin zaɓe yayi kar wanda ya suke ya fita kowa ya birza al'amuransu. To amma abin da zai baka haushi lokacin zaɓe na yi zaka ga 'ya'yan talakawanmu ne da addina da gorori an sai musu ƙwayoyi suna kama 'ya'yan talakawa 'yan uwansu suna kashewa, kullum fa haka ake karewa. Duk wannan kashe-kashen da zaka ji an ce an yi 'yan bindiga su kama su kashe lalle 'ya'yan talakawa ne, 'yan sanda su kama su kashe zaka samu 'ya'yan talakawa ne, sojoji su kama su kashe za ga 'ya'yan talakawa ne. Idan a hanya ne kada an banke mutum mafi yawanci 'ya'yan talakawa ne. Kaga dai su masu kuɗin ƙasar nan tamu mafi yawanci abin hawan su jirgin sama ne, in za su tafi jirgin sama suke hawa, in za su dawo jirgin sama suke hawa. Kuma za ka ga daidai da karatu lallai masu kuɗin ƙasar nan ba sa aje 'ya'yansu a nan ƙasar, mafi yawanci za ka ga ƙasashen waje suke kai su. Duk wani abu da zai faru za ka ga lallai sai dai ya faru a ƙasar waje ba a nan ƙasar tamu Najeriya ba, domin inda suke kai 'ya'yansu sun tabbatar da wannan guri lallai akwai tsaro 100%, kuma wannan guri sun tabbatar ba guri ne wanda gwamnati za ta yi sakaki da shi cewar lallai a kawo irin wannan hare-hare na 'yan bindiga wanda zai sa har a zo a kashe musu 'ya'ya wayanda suke yi fa kenan ko da wani lokaci. Amma yau mu tamu nan ƙasar Najeriya da dama akwai makarantu wanda zaka samu manya-manya ne wanda ake zuwa ana karatun boko da kuma karatun addini, amma 'yan bindiga nan sayan su sun hana. Yanzu akwai ƙauyukun da dama, wasu ƙauyukun sun fi shekaru 10 rabon da a ce su buɗe makaranta da sunan za su yi karatu an hana su kwata-kwata, daidai su tafi gona su yi noma an hana su. Yanzu idan ka shiga yankin Zamfara da yankin Katsina ƙauyuku nawa ne waɗanda suka rushe kwata-kwata yanzu babu su, mutanen gari an kashe su, wasu kuma da daman su sun dawo cikin gari suna nan suna bara, wasu kuma a'a sun dawo gidan ƴan uwansu a nan fa suka zo suka rakubu halin da ake ciki kenan. Amma abin da zai baka haushi har lokacin zaɓe kaga talakawan ƙasar nan wai sun fito suna ƙoƙarin su ce wai za su je su zaɓi waɗannan manyan azzalumai wanda kwata-kwata ba ta mu suke ba ta kansu suke yi. Domin duk wanda ya ce yanzu a ƙasar nan wai ya fito yana neman kujerar gwamna ne ko yana neman wani ɗan majalisa ko wani shugaban ƙasa yana yi ne wai dan talakawan ƙasar nan su ji daɗi, to wannan magana banza ce ba magana gaskiya ce ba. Ya kamata talakawa in za su gane lalle ya kamata su gane 100%, in kuma ba za su gane ba to lalle za su ci gaba da shan wahala, kuma yanzu wahala yanzu ne aka fara shan ta. Abin da ya baka mamaki duk malamai yanzu a ƙasar nan gasan da dama, amma malaman da suke ƙoƙari su fito su gaya ma gwamnati gaskiya ba su da yawa. Shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada lallai yana daga cikin malaman da ke fitowa ko da wani lokaci su tona ma gwamnonin jihohi asiri, sannan kuma su tona wa shugaban ƙasa asiri, kuma ko da wani lokaci yana cewa lallai duk magana da ya faɗa
in dai har ba gaskiya ce ba lalle a kashi kotu yana da hujjoji, amma kuma har yanzu ba a taɓa yunkurin kama shi a kashi kotu ba. Wannan babban malamin addini lalle kun san Allah ne ba shi kariya 100%, domin babban malamin addini Sheikh Jafar Muhammad Adam duk irin gaskiyar da yake faɗa ma gwamnati lalle bai kai wannan malamin addini ba. Sheikh Albani Zaria duk irin gaskiyar da yake zuwa yana faɗa lalle bai kai wannan malamin addini ba. To amma kuna gani a ƙarke yadda gwamnati ta yi da su, ƙarke kama su aka harbe su a matsayin 'yan ta'adda, shikenan wannan magana ta ruwa, babu kuma wani mataki da aka ɗauka. Amma wannan malamin addini lalle Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi, kuma ko da wani lokaci wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada lalle yana kira ga matasa cewar lalle da masu gidaje lalle idan kana da gida to ka sayar da gidanka rabi ka rike rabi, lalle ka mallaki bindiga ya yi maka kwanciyar hankali, domin idan baka yi haka ba wayannan in iskan wata rana za su iya faɗowa gidanka da kai da iyalanka su kwashe ka su kashe wasu, sannan kuma a ɗauki gidan a sayar a kai musu kuɗin daji. Kuma wannan magana da yake faɗa gaskiya ne, domin akwai hanyoyi da dama wanda za ka bi, doka ta baka dama lalle ka rike bindiga ka kare kanka a matsayinka da ɗan ƙasa, tunda wannan gwamnatin ƙasar lalle yanzu ba za ta iya kare 'yan Najeriya ba, domin a kwanakin baya kun ga abin kunyar da ya faru inda shugaban sojoji da kansa ya fito kurukuru ya ce wa 'yan Najeriya lalle su kare kansu. Wannan magana da ya fito ya faɗa ta tada hazo a kafafen sada zumunta da dama, mutane sun fito suna maimaita wannan magana, amma kuma sai wani cikin manyan sojoji ya fito yana bashi kariya, wannan lalle ba yana nufin cewa a kare kai ne ba. To menene yake nufi wannan magana? Dama ai ba yanzu ne gwamnati suka saba fitowa suna faɗa ba a arewacin Najeriya na cewa lalle matasa su tashi su kare kansu, lalle su sun kaza ba za su iya ba. Abin da zai baka haushi shine idan da talaka ne nan cikin anguwa zai yi laifi sai kaga an tura jami'an 'yan sanda ana cewa lalle gwamnati ta fi karfin kowa, da karfin tsiya an kama shi an tafi da shi an daure shi. Amma yau wa'annan 'yan bindigan idan suka zo suka kama dan uwanka ko mahaifinka ko kananka suka tafi da su daji, haka za a dinga ciniki da su ce a bada miliyan 10 ko miliyan 20. Idan ba dauki wannan kuɗi aka bayar ba su kama mutum su kashe, wani lokaci ma a dauki kuɗin kuma su kama su kashe. Abin da zai baka haushi ko da ka kai ma 'yan sanda korafi babu wani mataki za su dauka akan irin wannan abin, kai ma za su yi da kai ne su banza da kai su kyale ka. Abin da ke faruwa a ƙasar tamu kenan. In kuma ma sun saurare ka shine za su ce lalle ka dauki kuɗi ne ka ba su domin a samu a tracking din wayannan 'yan ta'adda, ko za a iya kama su a ƙarke idan suka yi tracking din su suka fahimci cewa lalle wannan 'yan ta'adda suna cikin daji ne yasa ba nan kusa ba, to lalle za su ga maka ba su iya zuwa wajen wannan guri ba, kuma ba su da kayan aiki, ko kuma su ce lalle ba su izinin da za su je su kama wayannan 'yan ta'adda ba. Abin da ke faruwa kenan. Dan Allah da Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai shi an din bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Kun ji abin da gwamnan shi ma Zamfara ya ce yau din nan yayi jawabi, ya ce ya rance da Allah duk inda dan ta'adda ya zagaya cikin dajuzzukan Zamfara yana ganin hitace yana ganin dawowa ce, amma bai da abin da yake iya yi. Ashe wannan yana nuna ni, yana nuna cewa 'yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umurni abba a basuwa. Ya ce wallahi inda yana iya bada umurni wata biyu ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu? Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru ‘yan Rufa'i yadda bi wasu ‘yan siyasa ya ce wallahi kuɗi su haƙum shi su kai ma ‘yan ta'adda. To abinda muka cewa in kun isa ku kai shi kotu, ku zo ku gurhanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na daɗe ina faɗe ƙabilanci a cikin yakin da aka da ‘yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce ya an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani ya yi zargi a bincike shi ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri. Muna roƙon Allah wanda kun ka ci amana mutanen arewa, muna roƙon Allah shi muku hukuncin da ya dace da ku. Abin da ya kamata ku sani, mun sha gani wallahi daga cikin 'yan siyasa, mun sha ganin su suna zuwa wurin 'yan ta'adda da sunan sun zo maganar sulhu. Kun san abin da suka ce wa 'yan ta'adda? Wallahi da yawan su abin da suke cewa wallahi zalunta ku an kai, kuma mun san gwamnati ta zalunce ku. Tsakanin ku da Allah in ka ce ma dan ta'adda gwamnati ta zalunta, ka ƙara shajja shi ko ba ƙara shajja shi ba? Mutum na yana rike da bindiga, yana da tawaga ta hi mutum 500 baya ne, ka zo ka ce mai wai wallahi amana ce an ka ci, to zalunta. In ka ce gwamnati ta zalunce, in kun ce musu gwamnati ta zalunce su, mu ma wallahi ta zalunce mu. To hujja ta in gwamnati ta zalunce su ɗau makani kuma ba su ramawa ga gwamnati. Shi yasa mun ka ce muku babu wanda ya zalunci mutanen waɗannan 'yan ta'adda su Bello Turji, ƙarya ta akai. Wasu 'yan siyasa sun kai musu talƙini su ɗora yaɗa cewa zalunta su an kai, shi yasa sun kaɓo makami. Don Allah ku haɗa nan akwai wata makaranta da gwamnati ta gina ta ce wannan ta ɗiyan Hausawa ta banda ɗiyan Hillani. Mu nan bamu da area boys, ka tai kowace jiha 'yan kalare 'yan sara suka ko ina akwai su, suna nan suna sabcin waya suna saran
mutane, wasu da yawan su jahilai na basu iya arbiya ba su iya boko ba, to shikenan sai a ce wai shikenan wai jahilci an kaba wasu su, to wa gwamnati ta ba ilimi, wa gwamnati ba ilimi. To wato abinda aka cewa mai uwa bakin murhu bai cin to gaya, yanzu wallahi in ka hijaki jahilci ka san dan mai musu bello turje gindi an kai. To mu abinda muka so da su, abinda muka ci da su da waɗanda sun ka dalme musu gindi, Allah ya kare ki su, ya Allah shi musu darka guda, ya Allah ga turji nan ya turji mutane, Allah ka turmuje shi, ya Allah turu zambirni da sun ka dalme musu bello turje gindi, Allah ka turmuje su, ya Allah ga mutanen jihar Sokoto cikin bala'i, yanzu Sokoto an yi mata zobe, babu wani wuri inda zaka cewa zaune ake lahiya lau, ashe wai miyagu sun ka hana a yaƙi yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya kare su, muna roƙon Allah ya kare su. Ga mutanen Zamfara can suna cikin bala'i, ya Allah ba su da kowa sai kai, muna roƙon Allah ka kawo musu agaji. Ga mutanen Katsina can cikin bala'i, ba su da kowa sai kai, ya Allah ka kawo musu agaji. Sannan ya ku al'umma talakawa arewacin Najeriya, waɗannan mutanen wallahi kuna da maganin su. Duk wanda kun ka sani bisa kujera aski ta, ni an maganin su shine ku tahi ku yi rijista, ku tafi ku yi rijista. Babu wata APC, babu wata PDP, babu wata ADC, wallahi duk gudana. Babu wata jam'iyya cikin su wanda za a ce wai ga jam'iyya kaza, duk ƙarya ta. Duk dan siyasar da ka ji ya ce muku su jam'iyyar su za ta kawo tsaro, ƙarya ya kai. A'a ku tafi ku yi rijista, ku dibi duk wanda kuka gani da dama na faɗa muku yan siyasa iccin kabari na. Akwai na ga iccin kabari, to duk wanda kuka gani da dama sai ku taru ku jefa mai ƙuri'a, don in ɓannar tana kashi 100 ta dawo ko kashi 90. Amma waɗannan wanda sun ka shirya shanye jinin mu, abinda wasu kaso, wallahi in dai an ka ci gaba da haka duk ana ƙare arewacin Najeriya. Don haka abinda muka ci dama ta Allah ya ara musu, kuma wallahi duk wanda kaga Allah ya ba dama ya zalunci akwai ƙarshen lokacin. Shina wani adibi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanani. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sadaka kana da iko. Allah ya ara ma dama kai umfani da wannan daman. Yan ta'adda ana iya kakkashe su, don Allah akwai zalunci kamar ka zo ka ce wai mu yi sulhu da su da liturji amma kuma a basu da makaman su. Ku zo ku ga abin bakin ciki yanzu Katsina, wuraren da ake sulhu wai sai ka ga dan ta'adda ya taho wai ana ma hotuna da shi rataye da bindiga. Tsakaninku da Allah in ka kira wa dan ta'adda kai yi sulhu da shi ka bar shi da bindiga yana yawo cikin gari wa a hukuma. Akwai wanda ya isa hukum don shi ka ganin ko motoci za su wucewa sai sun tsaya, dan ta'adda kwara biyu in suna bisa mashin wallahi sai motoci sun jira sun wuce. Don Allah wa an ka bai suwa shugabanni kenan su. Sannan in kai yi sulhu da yan ta'adda ka bar su da makaman su, yanzu akwai wani hakimi da ya isa hukunta su? Sun isa su yi laifi a ce an kira musu wani dan sanda ya kamo su? To dama shirya abin an kai. Misali kun zo kun nuna musu zalunta su an kai, kun dawo karkashin gwamnati kuma kun nuna gwamnati da tura ku yi sulhu, kuma kun nuna cewa a'a ai mutanen nan a kira su a zauna da su. To mu abinda mun ka ce mista ba ku cewa su tuba. Ga su Bello Turji nan duk hujji dalin da aka yi, don Allah ne ya illa yau Bello Turji ya tawo ya ce ya tuba. Allah na karɓar tuban Bello Turji ko bai karɓa? To amma wasu miyagu Abbasu sun ya tuba, saboda haka abinda suka so sai sun yi mai mahita. Abinda mun ka ce Bello Turji ya hito ya tuba, in ya tuba ya dawo da daji, don ko ka tuba ka zama cikin mabannata. Turzan nan da ka ce guda 40 kana iya kiran su, ka kira su tare ku tuba, ku miƙa wuya ga gwamnati, ku miƙa makamai, ku dawo karkashin gwamnati. Mu ko sai mu haɗa ma gwamnati an zalunci mutanen wuri kaza da mutanen wuri kaza, gwamnati ta yi ni raddul mazalim, ba wai shikenan gaban za ba. Na rance da girman Allah babu mai zuwa ya kashe ubana, ina gani na san kowane na wai ka ce wai an yahe mai, kawo ubanka in kashe kai a yahe mai yahe. Saboda haka abinda nika ce muku azzalumai shine wannan adibi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sai da kake da iko. Misa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, karshen dai zalunci zai koma zuwa ga nadama, zuwa ga dana sani. Yanzu wallahi turu zambirni suna nan sun rasa inda za su shiga, suna nan a kulla office din wanga, a kulla office din wanga. Yaya za mu yi mu fita da matsalar da? To babu abinda an maganin ta illa a ɗauki mataki game da Murtala Asada. Na farko dai ko mu tura a halbe shi, mu yi hira da yan jarida, mu ce wallahi mun san wannan makircin, mun san wannan makircin yana can. Annabi Salihu an ka kulla mai irin wannan makirci, Allah ya yi bayani. Sun ka fara irin wannan. Murtala Asada kuma bai mutuwa sai ranar da kwana ne so haƙari. Kuna fahimta? Don haka dai la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Me shahid a ciki? Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun
idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana ce yana addu'a. Dama Murtala Asada ya faɗa ma mutanen arewacin Najeriya ba su da maganin waɗanda azzalumai sai addu'a. Duk azzalumin da ya zalunce ku Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. Manzo Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. In wani dan naira ta yi Allah mallamin wara, wato an saba ma ahli sunna sai a ce in ka haihu kawo hadisi. Aya na ce Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba, ku dauko al-Jami'u li ahkamil Qur'ani, Imam al-Qurtubi da yazo fasara aya yace Abdullahi dan Abbas yace mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda an ka zalunce shi, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ma ya kawo fasara Abdullahi dan Abbas. Yanzu mun samu magabata ko ba mu samu ba? Ya Allah, ga wasu azzalumai nan sun zalunce mu, sun dare su bil turjigin di. Ya Allah ka kawo musu hadarin jirgi. Ya Allah ka jarbe su da musiba. Ya Allah ka sa musu tsoron matansu. Ya Allah wanda sun ka jeho muna bala'i, Allah ka jeho musu bala'i. Allah ka jarbe su da tashin hankali. Ya Allah duk inda sun ka shiga Allah ka wace da luran nan. Ya Allah ka jarbe su da faduwa zabi. Ya Allah ka jarbe su da faduwa zabi. Ya Allah duk wanda yana da dama a yaƙi su bello turji ya kiya saboda wata manufa tashi ko ta duniya ko don siyasa ko kabilanci, ya Allah muna roƙonka kai mai narka guda. Ya Allah kai mai irin wanda tirela ka wa kwai bisa titi. Ya Allah ka gwada mana shi ga hili. Ya Allah ka hada kowane na ka hada shi da su bello turji. Akwai sauran magana? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka